Taina, ala ya kawo bukace za ka yi ture da shi, uban kawe ne ma. A den ala ya ba mutum kar ka ce za ka yi kwace. Ko ka ga gidan wani da je na gaba bu sai ka fara ja shi. Ba ta kuma. La'ila, salamu alaikum. Sai ka kara shi una waka. La'ila bi kureshi. Ani ya da kowa ya bi shi. Kana mai mita ba. Nace ƙaryar kuma har sada. Na labana ku ba. Kaji da dawa ka hausa ne ba kake ka ci gaba da haka. Wuraren mu da tambe. Tambale. Wuraren mu da tambe. Tambale. Dokin ya ansa. Tambale. Abban ya kwace. Tambale. Wuraren mu da tambe. Tambale. Abban ya kwace. Tambale. Abban ya kwace. Tambale. Sai Kano sun yarda. Tambale. To ba bare su kawai. Yawa to kana ji na? Ina saurara da kai. Ai. Yanzu me ka ga nayi ma ko ta wannan? Ana ka raba ta biyu. Nayi balance na Kai ko. balance ka dake. To yanda Allah ya sa Abba yayi balance a kujera. Ba wani sheje maluci da yayi sa yayi ture da shi ba Allah da ya tura shi ba. Ba kai. Wane mutum ji mutum. A dan ka zaje shi yau gobe Allah wani zai sa ya so shi ko aka karya ni. Kwarai da gaske. To mutane an fara yi zaje Abba saboda Abba ya rushe gidan da ya sa ne gwamnati an fara zaje. Kai. Wanda ma yayi zaje ya san ka bude kunne a dan baka ji ba ga maka. Makoci ka ya ga maka mu je tukulma buro ban wanda ya kasa ta ba. Yawa da ta to albishirinka. Abin da ka ban. Ai su mutanen Kano. Sun gano cewa ba a taba gauna ma a Kano kamar Abba ba. Salon aiki da ya dauko. Kwanan shi nawa a mulki kwata-kwata. Amma yanzu gaba ɗaya ya motsa kanan gaba ɗaya ko ina ya dauko aiki. Abba ina son talaka. Kuma an ce ɗa kan ɗa. Ya gaji banka ko? Ba uba na ba karka zage. Ka san ba. Ce amma kamar wallahi. Karka zage kaza. To za ka zage ni. Muna na ce kan ɗa. Ya gaji banka. Ba Ba wannan nan zaje je kai ba. Ya gaji uban shake cewa to mu. Karamin mi ta sa ba. Kaga ce kan ɗa. Ya gaji banka. Inna lillahi. Ba wai uban ka ba wuna. Ka zage ni. To abin da nake nufi bari ma dala. Abba ya gaji kwankwaso, to shi kwankwaso shine uba, shi kuma Abba dan ne, to ya gaji uban shi kenan. Yanzu ne ka so da yasawa. A dan ba ka yi gwari ba bizin gani ba. Amma ka yi gwari ka ce yaro ya gaji baban shi kenan. Yawa to amma ayyuka kwankwaso, rakatakan su Abba ya dauko rakatakan a Kano. To shi ba ga wancan mai katan bakin ba kamar an zubar da bola a duji. Kai, waye ce na? Wancan mai katan bakin. Kana nufin mai baci kamar Ale da zai ce ya wuce na ba. Shi ne ka gane. Allah. Ka gane ke da kwarai da gaske. To yanzu gashi tusa ya kare ma boduriya za a yi jina. Ai yanzu gaba ɗaya na gama ka ruwa ya kare dan kada bai gama wanka ba. Sai yanka shi. Ai Kano da ba ta kwankwasa ce.